so nake koma makaranta ban kuma makan mu faɗa kullum shi kenan zaman gida jahilci muna zaune kullum ba kai wallahi a yanayin garin ne ruwan ta ne kawai wallahi so nake koma makaranta ai kawai kasuwar kara da ne ka nemo ɗan canji kai waɗanda alazan ka ba kuma ba aboki na ka bada shawara ruwan ta ne kawai wallahi kuɗin kawai alaji ai kana da kuɗi mata sun fi banka ne wani karatu cin shi ake yi shi Allah Ni ta farki ya ce na bari karta ya ce mu je makaranta ruwan ku da ni ku ne kullum mutum ya zo ware shi kuke yi ya ba za a ware ka ba wawa dan nan daga zuwa ka dawo to ba wanda ni na dawo yanzu ba kaji rabu dai da shi ji ba baban ka na kashe kuɗin makaranta a banza to ba na je ba ni to mene in ka je kuma ka je ban fi karatu bane to da mu ta tambaya ina jin ka tambayar ne zero nawa ne a 10,000 ni za ka raina ma hankali zero biyu wawa 10 ne kuma wace ka ga yan mai